kadanna subscribe kana kadanna garin sauraro domin samun shirye-shiryen mu kamar haka za mu dinga kawo muku sunanka sunana buba amma an fi sani na da buba bargo a daji me ya addinin ka musulunci kana da ilimin boko babu ilimin arabiya fa akwai kadan me ya sunan babanka alhaji umaru kai dan wani gari ne ni dan kodo ne kodo a wani jiha jihar neja ina dabanka yake ma'aja ne a wani jiha jihar nasarawa buba alhaji umaru abakar alhaji umaru da aka fi sani da suna buba bargo a daji suna na dsp hasan gimbasule da umarnin mai gida na deputy commissioner of police da aka fi sani da suna dcp kola yusuf commander fib STS, Special Tactical Squad, ya umurce ni da in yi ma abin da muke kira questionnaire word wato alamun gargadi. Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci? Kai man da Hausa. Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci? Kai man da Hausa. Ni dan sanda mai suna DSP Hassan Gimbasule. Na yi niyyar gabatar da karanka. Kai Abubakar Alhaji Umaru da aka fi sani da sunan daji Buba Bargo a gaban kotu. Shin kana da bayani da zaka yi kan fashi da makami garkuwa da mutane? Eh akwai bayani. Da kuma alaka da miyagun bindigogi da muka kama ka da su da uniform na sojoji da ke jikinka. Miyagun bindigogin ga masu kirar AK-47 da kuma AK-49. Kana da bayani? Eh akwai bayani. Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka bane ko bisa ga alƙawari kai Buba Bargo don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce idan muka dauka a rubuce. Mun dauka a rubuce ai ko? Haka nake video recording naka. Muna video recording naka ne. To kuma shi zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai a gaban kotu. Zaka yi bayani ba bisa ga alƙawari ba ko kuma ba an tozarta maka ba? Zan yi bayani. To kai bayani mu ci. To na farko dai mu gaskiya muna yin kidnapping, muna tare titi hanyar Lokoja, kuma muna da yawa. Akwai masu tarewa su Buji su suna zuwa hanyar Kaduna da su Orijeje da su Malam da su yaran Babu Gayelo. Amma ni gaskiya ban cika tahiya waje nesa ba, ina zuwa nan titin Lokoja ne. Mu tare kuma mu ɗauka mutane. Irin ko mutum goma ba wanda ba mu dauka duk yanda mun ka samu haka za mu dauka in mun ka zo da su sun biya mu kudi mu sake su su koma mun taba kamawa an mun kama mutum fiye da goma wata bi har 20 wata bi 5 su biya mu miliyan 5 su biya miliyan 10 duk dai yanda mun ka gani mun shawara mu anshi kudin sai mu ansa kuma akwai su boko ran su in sun kama sai su kama yanka mu in sun taho da matan sai su wuce da mata mazan kuma za su yanka su ne su feda shi da kasan an kai dabba cikin mahauta kuma matan kuma za su je su aje su a gida su ce ya halatta su aure su kuma mu mun taba gani inda sun ka kamo ma wani mutum dan uwan su ne yana zaune a Abuja wani babban mutum sun kai mashi kashin gilla sun ka yayyanke shi sun ka gina mai rami ma kafin cikin hankalin shi ba a kashe shi ba sun ka gina mai rami sun kai mashi gunduwa gunduwa sun ka tura shi cikin rami sannan kuma muna da manya gaba da wajen na irin su Buji irin su Yelo irin su Bulaki su suke hito mamu kaya don ko an kama mutum ma Buji shi yake da hanya ya kira lauyoyi a ba su kuɗi irin miliyan 2 miliyan 3 su sake mutum a cikin sirri babu wanda zai sani sannan kuma su Boko Haram ni dai tsakanin da Allah ban alaka da su tunda naga sun taba kashe mutum kashin da bai kamata ba amma bindigogin gada muka kama ka da shi ya aka yi ka mallaki bindigogin nan da kuma kakin da ke jikinka bindigogi aikawa na bujiya sayo mansu kaki kuma Orijeje ne me sunan bindigogin AK ne kana da kuna da wani suna da kuke kiran bindigogin ne muna kiran su kala kala to yakin kaman kashi nawa ne sunayen su da kuke kiran su to ni dai na san AK da Duna kawai na sani
Yanzu shekara nawa kana cikin wanga harka na fashi da makami da kuma kidnapping? Shekara uku ne. To zamu dakata daga nan inda kwai wani bayani, zamu ci gaba da video recording naka, amma kafin mu tsaya ina son ka gwada mana in kaman bindigogin ku sun samu matsala ko sun hook ko suna da wani matsala, ya kuke ku sarrafa su? Eh, lallai muna gyara su, muna bude su. Kaman ta makale muna iya mu diba haka sai mu taka sai ta gani. Amma mai gidanku Buju yana ina yanzu? An kashe shi. Sojoji sun kwanta mai sun kashe shi yana tare da Yellow, kuma Yellow shi ma an yi ruwan wuta da shi har ya kashe wutan su. Sojoji nawa ya kashe ranan da suka yi fada da Buju? Ni ban gani ba, amma naji an ce ko guda hudu ne, kuma ya kakkare wutan su. Shikenan. Kamar da bindigan mu ga inda yake. Za ku hawa ya kuna kaiwa kaman mutum nawa, kaman a daba daban ku nawa nawa ne? Ana ɗibowa ne, ana kowa yana kawo, ana kira yaran kowa ya zo, irin kowa ya kawo irin yara hudu hudu haka, biyar ai a haɗa. Amma a daban ku nawa nawa ne ke daba daban? Daba guda uku ne, idan na boko ran guda hudu. Mutum nawa ke naka daban? Nami gidanka kuma mutum nawa? Na Buju ya kai mutum ɗari, na su malam kuma zai kai hamsin, nawa mutum bahi mutum ko ashirin, ashirin da biyar ba, don waɗansu suna zuwa waɗansu suna koma. Na Boko Haram fa? Ban iya gane su, yawan su ya ɓace. Za mu dakata daga nan in muka sa. To jama'a, kun dai ji yadda aka kama ɗaya daga cikin wato 'yan ta'addan da suke zalunta al'umma waɗanda ba su ji ba su gani ba. Muna ta addu'a Allah ya ƙara tona wato 'yan ta'adda asiri da ƙungiyar Boko Haram, bi ma'ana ƙungiyar jama'ata Ahlus Sunna da da'awatul Jihad, wanda suka daɗe suna zalunta al'umma waɗanda ba su ji ba su gani ba a daidai wannan lokaci. Muna addu'a Allah ya ƙara tona musu asiri kamar yadda asirin wannan wato bawan Allah azzalimi ya tono. Idan wannan ne farkon zanku, kafin ku tafi ku dangula mana subscribing gami da ƙararrawa sanarwa, domin ku hakan shi kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyonmu a wannan tashar ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Mun gode da sauraron shirin namu, ku huta lafiya.